Takaitaccen tarihin mulkin Najeriya. Najeriya dai ta kasance wata ƙasa ce wadda take hannun mulkin mallakan turawan ƙasar Burtaniya kafin ta samu 'yancin kanta. Bayan shafe shekara da shekaru 'yan kishin ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan gwagwarmaya suka yi ta gwagwarmaya wajen ƙwato 'yancin kan Najeriya daga turawan mulkin mallakan ƙasar Burtaniya. A ƙarshe dai haƙarsu ta samu cimma ruwa, inda a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960 daidai sa Abubakar Tafawa Balewa, wanda ya zamo shine Firayim Ministan Najeriya na farko, shine ya karɓi tutar 'yancin ƙasar daga hannun gwamna janar sa James Wilson Robertson. The spirit of freedom which was kindled in the hearts of the founders of your great nation and has impelled you to great feats in moments of national emergency, as well as in your daily activities. That same spirit has shown itself in Africa, and we are determined that the flame of freedom once alight shall not go out again in our continent. Wanda ya mulki ƙasar ta Najeriya tun daga shekarar 1955 har izuwa shekara ta 1960 daidai. An gudanar da zaben farko a ƙasar ta Najeriya a shekarar 1959, ko da yake jam'iyyu guda biyu ne suka fito takara a wannan lokaci. Jam'iyya ta farko ita ce jam'iyyar MPC ta arewacin ƙasar ta Najeriya. Ta samu ƙuri'u da dama, to amma yawancin ƙuri'un nata ba su isa su kai ta kafa gwamnati ba, abin da ya sa aka kafa gwamnatin haɗaka, wato haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyar NPC ta arewacin Najeriya da kuma jam'iyyar NCNC ta ƙabilan Igbo. Bayan da ta sami 'yancin kanta a shekarar ta 1960 daidai, waɗannan jam'iyyu guda biyu su ne suka kafa gwamnati, inda bisa tsarin mulki sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya kamata ya zama Firayim Ministan ƙasar, amma sai dai ya mara wa mataimakinsa baya, wato shugaba sa Abubakar Tafawa Balewa. The Northern Regional Government does not raise loan directly other than from the Northern Regional Marketing Board. Our previous legislation did not give us power to raise loan from the Federation, and that is why this law is necessary. Wanda ya zamo Firayim Ministan farko, shi kuma Dr. Nnamdi Azikiwe ya zama shine shugaban ƙasa na farko a ƙasar ta Najeriya. A ɗaya ɓangaren kuwa jam'iyyar Action Group, wato AG ta ƙabilar Yarabawa a ƙarƙashin Obafemi Awolowo, ta zamo jam'iyya ce guda ɗaya tilo ta adawa. Akwai bambance-bambance sosai na addini da kuma na al'ada tsakanin Hausawa da suke arewacin Najeriya da kuma Igbo da suke gabashin Najeriya da Yarabawa da ke kudancin Najeriya. An yi ta samun rikice-rikicen gwamnatin haɗin gwiwar, wanda ya kai ga rarrabuwar kai tsakanin waɗanda ke rike da madafan iko a gwamnatin. Sai dai kwatsam ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1963 ne aka samu amincewa da kundin tsarin mulkin ƙasar ta Najeriya, wanda a lokacin ta zama mamba daga cikin ƙasashe renon Ingila, wato Commonwealth a turance. Kundin tsarin mulkin ya sa Najeriya ta zamo cikin jerin ƙasashe waɗanda suke na tarayya da ke da shugaba ɗaya da mataimaki, inda aka zaɓi Nnamdi Azikiwe ya kasance a matsayin shugaban ƙasar ta tarayyar Najeriya. Dr. Nnamdi Azikiwe ya yi mulkin Najeriya tun daga ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1963 har izuwa ranar 16 ga watan Janairu na shekarar 1966, wato kimanin shekara biyu kenan da kwanaki 107. Daga bisani aka yi ta samun rikice-rikice a cikin gwamnatin tasa, wanda wannan ta ba da dama aka samu juyin mulki daga gurin sojojin juyin mulki a ƙarƙashin shugaba Manjo Janar Johnson Egwe Eronsi, ya karɓi mulki a hannun Dr. Nnamdi Azikiwe a ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 1966 har izuwa ranar 29 ga watan Juli na shekara ta 1966, wato kimanin kwanaki 194 kenan daidai. Daga bisani shugaba Janar Yakubu Gawan ya karɓi mulki tun ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 1966 izuwa ranar 29 ga watan Juli na shekarar 1975, wato kimanin shekaru 8 kenan da kwana 362.
Daga bisani General Murtala Ramad Muhammad ya karɓi jan ragamar ikon ƙasar tun daga ranar 29 ga watan Juli na shekarar 1975 har izuwa ranar 13 ga watan Fabrairu na shekarar 1976, wato kimanin kwanaki 199 daidai. A wannan rana ne Allah ya masa rasuwa. Daga nan Manjo Janar Olusegun Obasanjo ya karɓi mulki a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 1976 har izuwa ranar 1 ga watan Oktoban 1979. A lokacin ya yi shekara 3 da kwanaki 258 daidai. Daga nan ne aka miƙa mulki ga fararen hula, inda shugaba Shehu Shagari ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a ranar 1 ga watan Oktoba ta shekarar 1979 har izuwa ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 1983, wato shekara 4 kenan da kwanaki 91. Bayan kwashe shekaru 4 na Shehu Shagari yana mulkar ƙasar ta Najeriya, sai shugaban mulkin soja na wannan lokaci, wato Manjo Janar Muhammadu Buhari, ya karɓi mulki a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 1983 har izuwa ranar 27 ga watan Agusta na 1985, wato kimanin shekara guda kenan da kwana 239. General Ibrahim Badamasi Babangida IBB ya karɓi mulki daga hannun soja Manjo Janar Muhammadu Buhari a ranar 27 ga watan Agusta na shekarar 1985 har izuwa ranar 26 ga watan Agusta na shekarar 1993, wato kimanin shekara 7 kenan da kwanaki 364. Mulkin ƙasar Najeriya ya koma hannun Ernest Shonikan a ranar 26 ga watan Agusta na shekarar 1993 har izuwa ranar 17 ga watan Nuwamba na shekarar 1993, wato kimanin kwanaki 83 daidai. Soja Janar Muhammad Sani Abacha ya karɓi mulki daga hannun Shonikan a ranar 17 ga watan Nuwamba shekarar 1993 har ya kai izuwa ranar 8 ga watan Jun, inda Allah ya masa rasuwa, wato kimanin shekara 4 kenan da kwanaki 203 daidai. Bayan mutuwar General Sani Abacha, General Abdulsalami Abubakar ya karɓi mulkin ƙasar ta Najeriya a ranar 8 ga watan Jun ta shekarar 1998 har izuwa ranar 29 ga watan Mai na shekarar 1999, wato kimanin kwana 355 daidai. Chief Olusegun Obasanjo ya sake dawowa mulkin na Najeriya a matsayin farar hula a shekarar 1999, inda ya ajiye mulki ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2007, wato kimanin shekara 8 daidai. Marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua ya karɓi shugabancin ƙasar ta Najeriya a shekarar 2007 daidai. Ya rasu ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010, wato ya yi mulkin ƙasar ta Najeriya shekara 2 kenan da kwanaki 341 daidai. Bayan mutuwar Alhaji Umar Musa Yar'adua, shugaba Goodluck Ebele Jonathan mai nasara, wato muƙaddashin shugaba Umar Yar'adua, ya karɓi mulki ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010 har ya yi mulkin zuwa shekarar 2015, inda ya ajiye mulki ranar 29 ga watan Mayu, wato kimanin shekara 5 kenan da kwana 25. Sai shugaban ƙasar tarayyar Najeriya a halin yanzu, wato Muhammad Buhari, inda ya dawo a mulkin farar hula ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2015 har izuwa yanzu shine shugaban ƙasar ta Najeriya.